lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan takaddan da kuke gani takadda ne wanda zai juya rayuwar wasu. Wannan takaddan da kuke gani kamar yadda NYSC suka fitar da shi, sanarwa ne na musamman a yanda suke sanar da duk wani ministry na gwamnati, ma'aikata na gwamnati kenan, da kuma duk wani board da kuma duk wani wasu gurare na aiki dai na yau da kullum na gwamnati. Ana sanar da su cewa su kori duk wani wanda aka bashi aiki tun daga shekara na 2017 wanda yake amfani da kwali na ƙasar Benin Republic, wanda ya makaranta a ƙasar Benin Republic kenan, ko kuma kwali na ƙasan Cotonou wanda suka je suka yi makarantar jami'a a ƙasan Cotonou. A kore su a aiki, a dakatar da su daga aiki. Wanda za a ga mutum ya tafi tsakanin shekara 1-2 zai dawo ya ce ya ma gama makaranta, bayan mu a Najeriya muna nan za mu yi shekara 5 wani ma 6 bai samu ya gama makarantar ba saboda abubuwa da yake faruwa a ƙasa. So Allah ya rufe asiri, kuma muna muku fatan alkhairi.